alhamdulillah ni dai ni da nan jani asali na gani muna gari mu da a Bidda, gari wanda ake cewa Bidda local government a cikin Minna Niger State. Mu Gombe gaskiya yanayin wanda take yi a fim kawai dai yana burge ni, kama artist wanda take yi gaskiya ina sha'awan abun ne, tana burge ni kuma gaskiya abun ya zauna a zuciya na kawai dai banda yanda zai yi. Da ina gani kamar da na doka namba wayan ta kun kira ta a bayan ta, ina gani kamar abun zai zama kamar na wani raina aka kuma wani ko ba na ainihin namba wayan ta ba, to shi yasa ban yi ba, amma kawai seriously. Yanzu to wani sako zaka tura zuwa gare ta? To gaskiya ni yanzu dai to Allah yanda take yi, to Allah ya kara mata rama abin da take neman nan fim da take yi, kuma Allah kara budewa duk yawan mutane wanda suke da sha'awa iri wanda take yi abin alheri wanda take yi, Allah kara mata rama iri wannan, kuma Allah kara budewa kuma iri mu wanda mu muke fita muna ganin yanayin wanda take yi ko muna da sha'awa akan aka Allah ya bude mana mu ma, Allah ya sa idan muna da abinci a gurin ma, Allah ya kawo lokacin mu ma a cewa ana ji da mu yanda ake ji da kamar su Aliyu Nuhu da Adam Zango, su yanda ake ji da su. Kuma kana sa rai kuma ni na so zama kai ma iro na matayi, kuma kana sa rai zaka iya rawa da waka da sai makwa saboda ka ga komai a rayuwa ko kowa sai abin da ko karatu ka so ka sa zuciyanka cewa zan yi ni, kuma ka sa abin da ka yi ko ba ka da kwakwalwa ne, inda kana zuwa yau da gobe ya kaɗe za ka ga ubangiji ya fara bude maka, ba wanda yake shawala Allah ya kyale shi haka. Da zuciyanka da ya kai kuma serious cewa abin da gaskiya yana da mafita, yana da abin da zuwa zuciyanka da ya kai cewa kana so, Allah ma ubangiji ma ba sai kyale ka ba, sai goyi bayan ka, kuma haka ni ma gaskiya seriously I mean what that sai ina da sha'awa fim haka kuma amma dai ubangiji ya taimaka mana gaba daya mu. Yanzu Momi Gombe kuma kana nan har yanzu ita na cikin ranka, kana sai mako seriously. Allah ya hada ku ko ina ne, ko a mafarki ko a ina kana son ka ga Momi. Seriously ina iya faru haka, saboda zaka gani wani a mafarkinka da ka yi mafarki wanda ubangiji da ya so watakila abun da ka yi mafarki da shi ubangiji zai iya nuna maka ya zama gaskiya ne. Wani ma kowane za ka yi wani mafarki ba su ya zama gaskiya ba, haka ne, amma ubangiji ya zama masu da alheri da shi ne da ya yi. Yanzu dai kai duk a cikin jaruman fim ɗin Hausa ba wacce ka fi wata irin Momi Gombe? A gaskiya ne na wannan, saboda tana abin da yake burge ka, tana rawa da waka, kai ma kuma irin matar da Allah ubangiji kake roƙa ya baka mata irin ta. Ka gane kenan. Yanzu kai me kake so ka fito, jarumi ko darakta? Ni ina so director ne zama. Director kake so ka zama? Ana maka magana kuma kana dariya. Yanzu to yanzu idan ɗauka ake haka kuma za ka yi ta dariya? To ga ba abin da babu kuka ne, dama sa ai dariya abun farin ciki. To yanzu director kake so ka zama ko producer ko kuma kana son ka zama actor? To ina zama actor. Mai rawa da waka ko kuma mai emotion din dan daba, ko kuma kana son ka zama? Ina so dai kamar ko barawo haka ko dan kwarto. Ni yanzu misali zai iya zama kamar rawa da waka haka. Ko yanzu zaka iya bamu a misalin kamar yadda ka ce rawa da waka, zaka iya dan gwada mana ganin yadda zaka iya ko ba zaka iya ba? Zan iya, amma kawai da ka cewa ya zama guri. To ai shi yanzu harkar fim da kake cewar jama'a sun yawa, ai ba za ka iya ba inda za ka ji kunyan mutane. To bari mu bar shi ta kawai na comedy. Yanzu comedy kake so kai? Ba mu bar shi tukuna haka. To yanzu kaman suwaye da suwaye kake so za ku rika yin comedy da su? Kamar misali yanzu ni ina son zama kamar babban director na comedy. Yakubu na? Ina son zama kamar shi. Okay, to kaman comedy wane ne kake gani yana burge ka wanda har kake sha'awa ka shiga comedy? Kamar misali comedy na wannan Abubakar Yola da wannan comedy na san yana burge ni, kuma baya da wannan wani comedy wannan waye na wani wanda na gani na wannan guy na Yobin na. Okay, na Yobe? Shi ma comedy sai yana burge ka? Yanzu kana so ka zama director kenan a comedy, ko kuma kai ma kana son kake fitowa? Ina so in dinga fitowa duk kuma da kafin na zama director, kuma ina so in dinga yi kamar rawa da waka, kamar da su rawa da
waka kamar da su Umi Yobe da Momi da Gombe. Ok, Momi Gombe kake so za ku yi rawar waka da ita? Ina so in ga muna yi. To, masha Allah. Yanzu kamar da kace comedy nan zaka yi dan nuna mana wani abu na comedy wanda zaka iya kenan idan an saka kai acting. Nawa kamar wanda nawaye na ji waka nasa zan dinga nuna maka koya. Yanzu kamar idan ka fito a comedy aka ce barawo na acting zaka nuna idan zaka je ka tare shi kace ba zaka tara barawon nan. Abu mai sauki ce sai ka kusa ka ji masanda da kyawo da gazo. To ai ana son zaka yi abu ne na cikin comedy wanda zaka ba mutane dariya. Abu mai sauki ne gazo cewa watakila ne barawo ne ya fi ka kafa sai wanda zai ya fi ka da gudu amma da ka samu dutse da ka jefe masa abun nan ne zai ci ubarsa dai a kiya jikinsa zai gaya masa da kuma haka ba. Yanzu abin da nake son tambaye ka a ƙarshe, yanzu za ka ɗan nuna mana wani alamu wanda za ka yi comedy ko ka ɗan yi abin dariya wanda jama'a idan suka gani su tabbatar da za ka iya. Abu mai sauki kera. Abin da ni na tashi abu mai sauki da yawa ma. Amma kawai dai guri wanda nake yanzu kawai dai. To yanzu kamar yanzu yadda yanzu kana da yawan dariya kuma idan aka saka acting ɗin kuka ko kuma ta yaya za a yi ka yi shi kenan? Sai ya zama kamar mai mara tausayi ba. Ta yaya kamar za ka shiga yanayin tausayi mu gani? Ok, yanayin tausayi? Saba. Ai alamun tausayi, alamun cewar wani abu na damun ka, da nuna action din cewar ko da ganin ka aka yi a zaune an san wani abu na damun ka. Tabbas ne, kamar misali yanzu. Yawwa haka. Kamar wanda ka gani wani abu ya faru daga yan wanka. Yawwa. Kuma dole ne kuma ka san abun nan ya same shi kowane lokaci ne kai ma baka wuce irin lokacin ba. Kawai Allah zai iya kawo maka kadara abun nan faru da kai aka mata ka tausaya masa. Gaskiya ne. Kuma ba wanda ya fi karfi rayuwa. Haka ne. To shi ne kawai dai abun tausayi ne kuma ana so kowane lokaci ne a gan da Adam da cewa yana da imani yana da tausayi. To yanzu kai wani sako ne